Limited Production. Nagun baban gida Ali ga namijin maza. Talaban mina ka samu da mai zuba da ruwa. Kaka a lafiya muje ka zama garkuwa. Alhaji Ma'azu ja muje jigon al'umma. Nagun baban gida Ali ga namijin maza. Talaban mina ka zamo da mai zuba da ruwa. A lafiya muje ka zama garkuwa. Alhaji Ma'azu ja muje jigon al'umma. Nagun baban gida Aliyu ga namijin maza. Talaban mina ka samu da mai zuba da ruwa. Kai na fara baitocin mai gida, baiwar ka ƙara bankar da inyo gargada. Komai idan na roƙa ka nemin ka daɗa, duk mai nufin mai da sharukansa ka mai da. Zo da baituka zami wa garkuwa. Sama alkhairi ne mai zuba da ruwa. Ka wuce zagi mun al'umma baka da damuwa. Shakundin kake baka ruwa na yi wa gaisuwa. Na ne daban da na kowa jigon rayuwa. Ga icen ka ba mai kwari Allah ya tsare san kowa. Bijimin dutse ba mai iya kinkima. Tunka a daga ka da hannu ɗai kwai rikima. Ikon rabu ne ya yi maka yi baka takama. Dole mu jaddada ga haske ya zo al'umma. Al'umma mu kula ga zinare karimi suke son kowa. Sina gani kana kara masoya. Alhaji Ma'azu dole in fada mai kyawun niya. Ka ja zuga ka ja muje uban gayya. Amanar rabi kwankwasa ku ake koya. Turmi mai jure da kakana ba mu kulawa. Masoya sarai zuciyar ka fara ruwan sama ka sauka garai garai. Ma'azu jiniyo kun ga mai halin kwarai. Uwar rago ake wajaje gwani gaisuwa. Tilas in fada hidima ga al'umma yake bai daukar rada. Yayo gidan nika hada makarantu gada, har gini na masallaci yayi su na jaddada. Me san gaskiya ba zai kushe nawa ba.
al'umma ba dama. Kwankwaso daga masoya ka zagaya mai dimbin al'umma. Kwankwaso Rabi Musa Kwankwaso zana faɗa sarkin alfarma. Kwankwaso mai adalci kowa ya shirye ka muna da nima. Kwankwaso mai gu ya zo tilas kowa dai ya daɗe tabarma. Kwankwaso duk mai hali na kwarai bai koyuwa. Amanar ma'azu baban gida Kwankwaso. Gaisuwa mara yankewa, kun ga giwar mata dole in shelawa, kuma komai daidai zaman kike hutawa. Jarumar Alhaji Ma'azun mu mai talakawa, mama mu mun gode kin yi mana kin kara. Ga mawaka na ku mun faɗa mun kara, yan wazir yan Faruk muna ta da godewa. Akwai halin kirki, mutum na mutane kake kana ta rabon aiki. Ka zamo rana mai raba kowa taki. Alhaji Baba kai ka ɗauki nauyin waƙar nan, mai kili family dole in gashe ku. Mun kayo nauyi mun sauke, Allah mun yi godiya gare ka cikin wake. In Faruku ne da yan wazir ga ma'aduke, baiwar ka da dogare mu karmi gajiyawa. BZ Roots.